أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب الهل والهرام ورب مشعر الهرام ورب البيت الهرام ورب ركن والمقام أبلغ لسيدنا مولانا محمد منا سلام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهب لي قدرة من لساني يفقه قولي السلام عليكم يا جماعة المسلمين منا غوديا ga Allah madaukakin sarki da ya gura mana wannan rana ta sake maimaita karatunmu waton ilimin sanin yanayi da kuma halittun ubangiji muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya kai mu wannan rana to idan dai ba a manta ba karatunmu da ya gabata muna cikin bayani akan abin da ya shafi iska da ruwan sama sai lokaci ya yi mana halin nasa to insha Allah rabbi yau za mu dora daga nan kuma sai kuma bakin yaka abin da lokaci ya bamu to idan ba manta ba mun yi bayani akan iska kashe-kashe iska guda takwas ne wato waɗanda sun ka hito wata duniya ta ƙasa muka yi bayani muka ce iska na rahama guda hudu ne hudu kuma su anna azaba to mun haro bayani ne game da iska na rahama sai lokaci mun halin nasa to kuma kada mai saurare ya ji cewa mun ce kashe-kashe iska wato kashi takwas ne ya tsammana a'a duka iskoki waɗanda a duniya guda takwas ne a'a ana bayanin waɗanda su ne manya wato kamar iskan da ka hitowa da gabas shi yamma da wanda ka hitowa da yamma shi yo gabas da wanda ka hitowa da kudu da arewa shi kudu da wanda ka hitowa da kudu kuma shi arewa to bayan su akwai iska kashe-kashe iska a wannan duniya tamu wato da ake ce ma ru'a'u ko kuma uliya kaman mun yi bayani akwai abin nan rihul hayati wanda ake kira da turanci oxygen akwai kuma carbon of design sannan kuma akwai rihul abin nan akwai wani iska da ake ce mana simus sabashi ma to duk dai ga sunan kashe-kashen su suna da yawa to mamma dai muna bayani akan waɗanga guda takwas ne yanzu kamin mu shiga waɗancan da kuma yadda ake ayi ruwan sama to dama iskokin na farko akwai nasimus saba wato ana kiran shi nasimus saba sannan akwai rihul yamin akwai rihul shimal akwai rihul dubur wato guda hudu kenan to su ne muke bayani akan su sai lokaci mun halin nasa kada a manta a can mun yi bayani akwai rihul sarsar akwai rihul aqim akwai rihul asif da sauransu to muna bayani ne akan waɗanga guda hudu kamin mu shiga waɗancan guda hudu din da kuma sauran iskokin da bamu yi magana akan su ba to su dai waɗanga iska guda hudu su ne ka haduwa sai a yi ruwan sama wato duk lokacin da ka ga an yi ruwan sama to waɗanga iska guda hudu su ne suka hadu na farko akwai wani iska da ake ce mana simus saba wato wanda yake malamai sun ce wannan iska yana hitowa daga cikin ƴaƴan itacen aljanna yana bugawa a duniya a lokacin da hadari ko kuma lokacin abin nan asuba kamar tunda sai hakan ga akwai wani iska mai laushi irin lokacin asuba wato wanda ka bugawa wani iska mai tabshi to ana kiran shi abin nan nasimus saba wanda yake shi wannan iska din duk lokacin da yana bugawa to shi ba zai hadu da kowace irin cuta ba ko wata illa ma'ana ko da lahiya abba kada
ko kawun mutum aka cire ko hannunsa aka cire idan iskan ne ya fara bugawa to ba zai ji ciyo ga wannan hannun ba ko wannan kawar ko kuma wani miki kuma shi ne sa kake ganin maran lahiya a kwana da shi yana ta kuka yana wulle wulle yana ta yunkuri ciyo da azaba sun kai mai ko ina amma can da iskan ne ya fara bugawa sai ka ji dai kawai barci ya dauke shi to wannan shi ake cewa rihu abin rihu saba da yawa zaka zo dibi maran lahiya ce ai haka muka kwana da shi wahalce ai wani ya wahalce ya ji jiki sosai to amma ai bai samu barci ba sai da asuba to wannan iskan ne dan shi da ya buga to yanzu duk inda ciwo yake ana dauke shi wato iska ne na rahama wanda yake ya hidu wadanga iskokin guda uku zama iska na rahama to wannan iskan malaman geography ko malaman sanin yanayi sun ce shi ka tahiya ya dauko ruwa idan ya tahiya debo ruwa daga cikin gulabe ko cikin duwatsu ko karkashin wasu itace da sauran dai duk inda ake diban ruwa idan ka duba in kana kowara wani lokaci zaka ga inda ruwa suke da yawa giragizai sun zo sun kokkonta saman waɗannan ruwa wato sai kokkonce to ruwa ne suke diba wani lokaci kuma kamar irin Jos da irin Abuja da irin nan kwatarkwashi kusa gare mu inda adda manyan duwatsu ga dama na zaka ga giragizai sun ruhe duwatsun za ka ga wani abu kamar giragizai haka sun ruhe duwatsun kamar hayaki ya ruhe duwatsun ko kuma hayaki yana hita to wannan lokaci wannan iskan na ka debo ruwa ana ce masa rihu abin nasimu saba to in ya debo ruwa shi wannan iska din zai zo da su wato sai ya ba wani iska da mun ka ambato mun ka ce mishi abin nan rihu dubur abin nan rihu dubur to shi kuma rihu dubur shike zagayawa da ruwan wato cikin sararin samaniya idan ka duba kamin ayi ruwa wani lokaci za ka ga can girgije can girgije can girgije can girgije kashi kashi daban-daban wancan yayi can wancan yayi can wancan yayi can to wannan iskan da ake ce marihu dubur to shine bayan abin da nasimu saba ya debo ruwan to shi yaka ba to shi ka taya da su ga sararin samaniya sai ka ga can girgije can girgije can girgije sai kakkasa su to bayan ya kakkasa su zai yi kokari shi ma wato ya hada su kowane kashi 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 daga can sai ya ba wani iska da ake ce marihul yamin ana ce mai kuma rihul junub suna biyu gare shi duk wanda ka fadi kai daidai ko rihul yamin ko ruhul junub to shi wannan rihul yamin shi ko shi ka hada giragizan za ka ga girgije na tahiya girgije yana tahiya yana tahiya sai zo ya game da wanganan wancan na tahowa yana tahowa sai ga ya zo ya game da wangana wancan na tahowa na tahowa sai ga ya game karshen ta kahin zuwa anjima to idan ka duba sai ka ga sun game wuri guda kim to lokacin da suka game wuri guda da da bangaren gabas ne bangaren arewa ne don mahi yawa can aka hi giragizai suka hi haduwa ko dai bangaren gabas ko kuma bangaren arewa to lokacin da sun ka game suna game waɗannan za ka ji wani zahi in dai har za a yi ruwa wannan lokaci din to za ka ji yanayin zahi ya zo ko mi sanyi ko ko ga hunturu na ko sun kaɗu in dai za a yi ruwa to za ka ji zahi za ka ji zahi ya dan game jikinka to a wannan lokaci din ruwan ne ake dahuwa domin su ruwan dahuwarsu ake yi kamar yadda ka ga muna dahwa ruwa suna komawa kankara a cikin freezer alhamdulillahi zamani ya mun zo zamanin da ake dafa ruwa wato da wuta a dafa ruwa da wuta su zama kankara ba don haka ba aka faɗi wannan wani zai tsaya shina ta mamaki wani ma ya yi musu ko wani ma ya karyata ya ce ai bai yiwa to alhamdulillahi wannan mun gane shi practically ra'ayul aini gashi mun gani muna dafa ruwa da wuta su zama kankara to wannan lokaci din ruwan ne ake dahuwa ayi ta dahwa su ayi ta dahwa su ayi ta dahwa su sai sun dahu
sun koma kankara kamar yadda ka san kankara gada a cikin firiza wanda in an ka sa ruwa cikin firiza an ka kunna watun firiza in ruwan sun ka dade sai su dahu sai su koma kankara in ka taba ta za ka ji ta sanyi kuma za ka ji ta kau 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 to wannan lokacin da wuta na an ka dafa ruwan har sun ka zama kankarat to haka ake dafa watun hadari shima ya zama kankara wato in ya zama kankara to a wannan lokaci ne cikin iyawa ubangiji Allah da kuma kudrar ubangiji da kuma ikon sa domin dukkan wadanga abubuwa suna tahiya ne cikin kudrar ubangiji wato yadda Allah ya so su zama don haka suka zama wa domin da yawa ana yin hadarin kaga ya hadu ya hadu ya hadu ya hadu ga su kuma a waye abin nan ya taho ya hurci ai iska babu ruwa duk dai da Allah ya so to idan Allah ya kaddari ai ruwan sama to wannan lokacin ne sai rihu shimal shi ko zai aiki to rihu shimal shi ka zuwa ya faffasa ruwan sannan shi ka tahiya da wannan abin da kake gani wanda muke ce mu walqiya lokacin da ana abin nan kamin a sakurwa za ka ga wani abu ya gitta yayi tar da wuta ya faffasa to shike faffasa wannan kankara din ya caccaga ta ya caccaga ta ya caccaga ta to lokacin da ya caccaga ta din nan kuma cikin shi ne ake tsawa shine sai duk lokacin da wato ka ji an yi tsawa an yi walqiya an yi ratatatata ta gitta haka an yi tsawa ragogogogom to a wannan lokaci din koda baka ga ruwa wurin ku ba to ana wani wuri ana yin su ana wani wuri ana yin su inda ubangiji Allah ya kaddare su tahi kuma duka waɗannan iskokin suna ta tare da mala'iku mala'iku Allah yana ba su umurni da su da mala'iku ga yadda za a yi ga yadda za a yi ga yadda za a yi to a wannan lokaci din na in aka caccaga kankarar tana manya manya sama kamar girman gidajen mu ko hiye to shikenan sai a sako kankarar da sama kankara ce ake sakowa ai da sabo ba ruwa ne ba kankarar tana tahowa tana tahowa tana tahowa tana narkewa tana tahowa tana narkewa tana tahowa tana narkewa tana tahowa tana wawwacewa tana narkewa tana tahowa tana wawwacewa tana narkewa kamin ta kawo kasa ta zama yayyahin ruwa sannan a sake kuma wata tsawa kuma ka ji an yi cida an yi walqiya ratatatatatata can kuma sai ga an sako da ruwa duk lokacin da ko ruwan sama aka yi in ka ji an yi walqiya an yi cida to ko dai a karo ruwan ko kuma a dauki ruwan ka kiyaye da wannan duk sanda kaga ana ko ruwan sama aka yi zube ban kwariya wato kaga an yi walqiya an yi cida rabababam to ka saurara ko dai a karo ruwa ko a dauki ruwa ko a sassauta ruwan wato an ba su umurni ne ga inda za su yi domin duka suna ta yada umurnin ubangiji ku yi wuri kaza ku yi wuri kaza aje gonar kaza aje gonar kaza sannan ana sauke su wani wuri kuma a umurce su a ce su duk ƙasa ga gonar da ake son su tahi kamar hadisin da Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ruwaito muna cewa wani mutum wato yana daji ana hadari sai ya ji a cikin giragizai an ce ku shayar da gonan wane ruwa ku shayar da gonan wane ruwa hadarin nan yayi ta ruwa can dajin yayi ta ruwa can dajin yayi ta ruwa can dajin ruwan suka taru sai suka biyo gabbu na ku shayar da gonan wane ruwa sai biyo ruwan shi wannan mutum din ya biyo ruwan yana tahiya cikin ruwan ya biyo rabin ruwan an dauki ruwa amma sun biyo kasa hadisi yana na zamu karanta ya biyo ruwan ruwa na ta gudu ya biyo su sannu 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 a can sai ga waye isko wani wuri inda ruwan suka je suka watsu a wata gona duk suka ruhe gonar gaba dai to sai isko wani mutum ciki shina gyara wato shina gyaran gonar ya tare ruwa nan ya bude nan ya kare nan ya yi minan haka shi wannan bawan Allah ya isko shi sai tambaye shi yace bawan Allah da Allah yana tambayar me sunanka yace sunana wane yace wane yace in sunan ga sai daidai da sunan da ya jiya can cikin giragizai an ce aski hadiqatu fulan
ku shayar da gonan wani. Yace to da Allah yana tambayar ka, yanzu ni ina wuri kaza ho nesa, aka ce min nijiya cikin giragizai ina daji ina wani aiki cikin giragizai, ni ji an ce a shayar da gonan ka. To an kai ruwan ga sun ka sauka dajin ga ruwan ga sun ha gangaro, sai ni biyo ruwan, sai ni zuru tare da kai. Shin halan wani irin aiki na hakewa Ubangiji har ka samu ga darajar? Sai ce to na daidai a ni ban sai ina wani abu ba, amma na san amfanin gona ga dusar da ya kai zan yi mai kashi uku. Kashi guda za mu ci da ni da iyalina, za mu ci da ni da iyalina. Kashi guda za mu ci yadda talakawa da su, ma'ana zan yi sadaka da kashi guda. Wanga kashi guda kuma zan aje shi in adana, in lokaci yayi sai in dauko shi in sai suwa, in sau iri, in sau kayan aiki da zan saki noman gonar ga. Yace to wannan abu shi ɗaya ne ni sai ina, yace to da wannan ne ka samu ga darajar. To kaga ashe ruwan sama su ma umurni ake ba su, Allah ke ba su umurni. To bisa ga wannan za ga ana ta ruwan sama, ana ta ruwan sama, ana ci da ana ta ruwan sama, ana ta ruwan sama, iska na bugawa. To kamin ruwan akwai wani iska da ake ce mai mubashiratu, kamin a sako ruwan akwai iskan da ake ce mai mubashiratu, wato iska mai bushara da tahowar rahama Ubangiji, ma'ana yana bushara da ruwa na nan tahi, rahama Ubangiji na nan tahi. An gane ko? Zaka ji wani iska shi ma mai laushi shina bugunka, yana da sanyi amma sanyin ba mai cutarwa ba, yana dan bubbugawa haka sannu sannu, shi ma kamar ihus saba, kamar abin nan Nasimu saba yake, shi yana tafshi sosai. To ka gani wannan lokaci din idan ka farje wannan iska to sannan za a sako ruwa. To shi wannan iska yana bushara da tahowar ruwa. To kaji wannan yadda ake yi ana yin ruwan sama. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace muna a cikin hadisin Abu Huraira, yace ana Abu Huraira qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu ar-rihu min rawhillah tati bi rahmati wa tati bil azab. Iska da kuke gani rahama Ubangiji ce, iska in kun ga iska to rahama Ubangiji ce, shina tahowa da rahama iska kuma yana tawa da azaba. Azabar da yake tawa da ita shine halakar da kahirai, domin mai girma da haka ya faɗi a wata aya wa uhlikat adan bidabur, mun halakar da adawa da iskan nan da ake ce ma dabur. To kaga halakar da kafirai rahama ce ga muminai ko kuma rahama ce ga musulmai. Saboda haka aruhu min rahullah, shine daga ruhin Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallama yace fa idza ra'aytu muha, idan kun kaga iska ta taho fa la tusabbuha, kar ku zage ta, kar ku ga iska ya ta zo ka ce wannan iskan banza ne, ai daga nan ga iskan banza ne, kar ka yi haka. In kaga iska ta taso ta dari ce ba ta dari ba, kar ka zage iska. Annabi sallallahu alaihi wasallama yace was'alullaha khairaha wasta'izu billahi min sharriha, ku nemi Allah alkhairinta, ya Allah wannan iskar ta taso Allah ka sa ta zama alkhairi gare mu, Allah ka sa ta zama alkhairi gare mu, ma'ana iska hadari ce Allah ka sa ai ruwa, kuma ruwan ba na azaba ba, domin akwai ruwa na azaba, akwai ruwa na azaba. Mun karanta a cikin nan sanna Nuha, kuma an ji kisoshi daban-daban wasu kafirai da aka halakar suwa da ruwa. Saboda haka ka roƙi Allah alkhairi, kaga iska to roƙi Allah alkhairi, kada ku zage ta. Wa harajahu aidan ibn majah fi sunanihi hadathana abubakar ibn abi shaybata hadathana yahya ibn sa'id an auza'i an az-zuhri hadathana sa'ibtur zurraqi an abi hurayra qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tusabbur riha, kada ku zage iska, kar ku ga iska ku zage ta. Fa innaha min rahmatillahi tati bir rahmati wal azabi. Hayyo, iskan nan tana tawa da rahama kuma tana tawa da azaba. So da yawa za ka ga hadari ya taso ka azaruwa za a yi muku, sai a sako iska ta zo ta babballe kwanon mutane, ta kakkarya itace, ta jima mutane, ta lalata dukiya, kaga ta zama iska ta azaba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yace walakin sai dai sallullaha min khairiha wa ta'udhu billahi min sharriha, ku roki Allah alkhairin wannan iska. Allah ka sa ayi muna ruwa na rahama, Allah ka sa iskan nan ta yi muna ruwa na rahama, Allah ka tsare mu da azaba iskan, ga inna azaba ne. Ka roki Allah alkhairin ta, ka roki Allah kuma ya tsare ka daga sharrin ta, amma kar ka zaga wannan iskan banza ce. Me aka kai wa ga iska kana mu da zuwa wuri kaza, iska kaza kaza alfa'i kada kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace kar ka aikata haka. Warwa annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la tusabbur riha fa innaha min nafsir rahman, kada ku zagi iska, ita iska fa wato tana tahowa daga Ubangiji ne, tana hitowa daga zatin Ubangiji, umurni ne na Allah, umurni ne na Allah. Alma'ana anna Allah ta'ala ja'ala fiha tafariju watanfisu watarwihu, wannan duk fasarar su guda. Domin Allah yana sanya iska ta zamo kuren ya bakin ciki ga mutane, kuma yana sa iska ta zamo sanya bakin ciki ga mutane. Saboda haka ka roki alkhairi ga iska. Wa fi sahihul muslimu, an karbo daga sahihul muslimu, ana abi abbas, daga abi abbas anna nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala nisirtu saba wa uhlikat adam biddabur. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace mun taimaki annabi sallallahu alaihi wa sallam, ubangiji yace mun taimaki annabi sallallahu alaihi wa sallam da iskan nan ta saba, watun muka halakar da kahirai da ita, sannan wa uhlikat adam biddabur, kuma mun halakar da adawa da iskan nan na dabur. Watun can inda ubangiji ke cewa fa arsalna alaihim riyaha wa junudan lan tarawha, Allah ya ce mu aiko musu iska lokacin yakin azab, mu aiko musu iska da wata runduna wanda yake rundunan nan su ba su gane ta ba, kawai dai sun tarar da azaba ta hau musu kawai. Allah ya ce muka halaka kahirai da ita gaba dai, muka horanta cikin annabi sallallahu alaihi wasallam, muka faranta masa zuciyarsa, sannan mun halakar da arawa kuma da iskan dabur, shi ma muka faranta ma musulmai muminai zukuttansu. Don haka iska rahama ce daga rahama Ubangiji. Wa qala ulama urihu, sannan malaman iska sun yi magana sun ce taharakal hawa'u wa qad yashtaddu wa yad'afu, iska tana bugawa cikin sararin samaniya, tana yin tsanani kuma tana yin sauki, wato ta buga da ƙarfi kuma ta yi sannu-sannu a cikin sararin samaniya. Fa idza badat harakatul hawa'u min tajahil qiblati zahibatan ila samtil qiblati qila li tilka rihu as-saba, idan ka ga iska ta hito daga gabas tana bugawa, tana bugawa daga gabas wato ta yi yamma, to wannan iska ana ce mata saba. Da yawa za ka ji iska tana bugunka, tunda iska ba ganin ta ake ba, sai dai ka ji ta jikinka. To amma kana jin tana bugunka, bugun da take ma kana gane inda ta hito, idan gabas ta hito kana ganewa, in yamma ta hito kana ganewa, in arewa ta hito kana ganewa, in kudu ta hito kana ganewa. To wannan iskan da haka jin tana bugunka, wato wadda ake ka hitowa da gabas kuma ta yi yamma, to wannan iska ana ce mata saba, domin rihu saba daban, nasimu saba kuma daban. Kar a manta, malamai sun bambanta nasimu saba daban, ita ka hitowa cikin 'ya'yan itacen aljanna, nasimu saba kenan,
wanda mun ka ce tana bugawa da jijiyi wata iska mai tabshi kwarai da gaske ita kuma saba tana hitowa da bangon duniya na gabas ta yamma kana jiga jikinka don ita nasimu saba ko ina bugawa ta kai zaka tana bugawa ko ina haka ba gane ina ta hito to shi a bambancin su an gane ko shi a bambancin su to wannan iska ana ce mata saba وإذا بدت حركة الهواء من وراء القبلة وكانت ذاهبة إلى تجاه القبلة قيل لتلك الريح الدبور هكا كما إذن كتش إسكا نابغاوة واتو ياهتو دي يم شنا بغاوة شنا يغبث كتش شنا بغن جكينك شنا يغبث شنا موجي شنا أبنن توون نا إسكا إتا كتش ما riho dubur mai hitowa gabas ta yamma riho saba mai hitowa yamma ta yo gabas riho dubur a kiyaye akwai bambanci wannan ita ce riho dubur ita ke hitowa da yamma ta yi gabas wa idha badat harakatul hawa'u min wara'il qiblati wa idha badat harakatul hawa'u min yaminil qiblati zahibatan ila yasariha إلى لها ريح الجنوب هكا كما إسكن دكا غتنا هتوا دغنا أريوا دغا أريوا تبغا تي كدو توانا أنا چه متى ريح اليمين كو كما ريح الدبور سبور هكا كما إنا غنى أنمي إشارة دچوا لوكا چيائي anan zamu dakantar da wannan karatu da bayanin wadanga iskoki yadda suke bubbugawa sai kuma Allah ya kai mu na rai jibi insha Allah rabbi zamu dora daga nan mu ci gaba muna roƙon Allah madaukakin sarki abinda muka karanta daidai cikin karatun ga Allah ka bamu ladarsa wanda muka kuskure ko muka wadai cikin rashin sani ko hadawul lisan kuskuren harshe ya Allah gafarta muna wannan gidan talabijin Equity TV Allah ka yi musu albarka da gidan talabijin din ma'aikatan su duk Allah ka biya musu bukatocin su Allah ka ƙara daukaka wannan gidan talabijin ka ba su nasara ga dukkan ayyukan su assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh